To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel din kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin kokarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa ka taimaka kai in ba kai ba. Warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkan ku da kasancewa da GZT Tech TV. So yau za mu bayani akan yadda za ka yi canza hotspot passport naka. Kamar yanzu a ce za ga mutum ka bude wifi kana so ka yi connecting da hotspot na wayan shi, amma kuma kai baka san passport na shi ba, ko waya mutum ya baka waya, so kana so ka yi connecting na hotspot na shi amma kuma baka san passport na shi ba, ko kuma za a ce kana so ka yi connecting na hotspot na mutum ba tare da ya sani ba, amma kai kuma baka san passport na hotspot na shi ba. So yau zan bayani akan yanda, ko da ce yanda za ka yi connecting na hotspot na mutum ba tare da ka san passport na shi ba, ko in mutum ya baka yanda za ka yi connecting na hotspot na shi ba tare da ya gaya ma passport na shi ba, ko yanda kai za ka bi ka canza hotspot passport naka ba tare da ko wani matsala ba. Mutum ya san passport na hotspot naka, so kaga kenan zai yin connecting duk sa'in da ya ga dama. So yau za mu bayani akan yanda za ka bi ka canza hotspot passport naka. To kamar yanzu misali ga shanan hotspot, kamar yadda kuke gani gashi na hotspot passport gashi na wajen haka a kulle. So kana so ka yi connecting na hotspot na mutum kuma baka san passport na shi ba, so na farko dai za ka gani gashi nan wajen an danna haka, gashi nan wannan shine passport na kenan GZT Tech TV, wannan shine passport na hotspot na. So kana so ka yi connecting na shi ba tare da shi ya sani ba ko me haka, so za ka yi connecting na hotspot na shi. Da farko dai yanzu kuma ce wannan shine hotspot naka, kana so ka canza shi ya zama to kawai yana ta canzuwa duk sa'in da ya ga dama, duk sa'in da ya ga dama ko za ka canza shi. Wani yana zuwa da asalin na waya, so asalin na waya mafi yawanci an fi samu a wayan mutane, so da na asalin na wayan za ka canza shi ya zo maka duk sa'in da ka ga dama. Da farko dai gashi nan za ka sa rest OOB nan wajen kenan, ka danna wajen kamar haka, gashi ne zai baka alam ka yi restart na security network password naka na hotspot din kenan, sai ka danna restart OOD. So kamar da kuke gani dama mene passport na hotspot na GZT Tech TV. So gashi kuma nan wajen kuma ya sake canzuwa, kun kalli gashi nan. So wannan ma za mu sake canza shi ya zamanto an sake canza shi ya koma yanzu. Idan kuna ya gani wannan E34 D9C4 C3 E5A, so da wannan da kuke gani za mu sake mu canza shi, mu sake mu sa wani hotspot passport kuma. So idan ka sake dana nan wajen ka sake yin kamar setting na shi kamar haka, ya sake canzuwa, kun ga gashi nan. So da wancan ya fara daga E wani abu ne haka, so gashi wannan kuma daga B. So za ka yi ka sake canza shi kuma again, kaga wannan kuma ya fara daga 13, so za ka yi ka sake resetting na shi ka sake canza shi. Wannan kuma ya fara daga B6, wannan kuma za ka yi ka canza shi kuma haka, kaga za ka duk sa'in da ka dama dai kawai kai kan da za ka yi ka canza shi. So wannan abin gaskiya zan ce yana da matukar amfani, saboda wasu za su gani ana amfani da wayan su, ko kuma za su gani ana yin connecting na hotspot nasu ba tare da sun sani ba, amma kuma za su rasa ganewa ta yaya hakan yana kasancewa. To yanda hakan yake kasancewa, mutum zai zama cewa ya san passport naka na hotspot naka. So ai kaga in ka san wannan sirrin za ka yi ka canza hotspot passport naka duk sa'in da ka dama. So wannan shine karshen bidiyon mu. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karrawa, kan zai bada damar da ku sabbin shirye-shiryen mu za ka dinga samu. Mun gode.